cikin tsananin sanyi na watan Disamba na shekara ta 1989, dandalin fadar Bucharest a cike yake da mutane sama da 50,000 suna zanga-zanga. Da yawa a cikinsu daga makaranta ko wurin aiki suka zo kai tsaye, wasu ma sun daɗe a wurin wasu sa'o'i sama da 5. Dukkansu suna jiran mutum guda, shugaban ƙasarsu wato Nicolae Ceausescu. Shekaru 24 kenan yana mulkar Romania da ƙarfi da kuma tsauri. Kwanaki kaɗan kafin wannan rana, rikici ya kunno kai a Timisoara bayan wani priest ya soki Ceausescu a fili. Lokacin da jama'a suka hana a kama wannan priest ɗin, sojojin Ceausescu suka buɗe wuta. A nan ne fushi ya fara yaduwa, zanga-zanga ta ɓarke a faɗin ƙasar gaba ɗaya. Domin dawo da cikakkiyar ikonsa, Ceausescu ya shirya babban gangami a Bucharest, wanda ake nunawa kai tsaye a talabijin na ƙasar gaba ɗaya. Wannan gangami ne zai zama kuskure mafi girma a rayuwarsa. Ceausescu ya fito kan balkonin ginin, yana ɗaga hannu ga taron jama'a, amma akwai wani abu da bai kula da ba. Mafi yawan jama'an ba sa motsi, 'yan gaba kaɗan ne kawai ke tafi da ihu. Muryar da yake ji kuwa ba ta jama'a ba ce, na'ura ce kawai ke kunna rikodin na ihu daga manyan lasfika. Ya fara jawabi. A farko, kamar komai na tafiya daidai, amma yayin da yake godewa masu shirya gangamin, sai muryoyi masu tsoro suka tashi daga bayan taron. Wannan ba daga rikodin ba ne. Wani yana harbi, in ji matarsa Elena. Sun karya shinge suna shigowa, wani mai gadi ya yi gargaɗi. Masu zanga-zanga sun karya katanga suna nufar ginin kwamitin jam'iyyar inda Ceausescu ke tsaye. Mai ɗaukan bidiyo da kyamara kuma bisa umarni ya karkatar da kyamarar sama. Masu zanga-zangar sun iso har ƙasa gaban ginin. Nicolae da Elena suna ihu suna cewa su tsaya a baya. Wannan wata makirci ce, Nicolae ya furta. Jami'an tsaro suka yi iya ƙoƙarinsu suna tura jama'a baya. Amma lokaci ya ƙure. Duk da Ceausescu ya yi ƙoƙarin ceton jawabinsa da sanar da ƙarin albashi da fansho, jama'a suka ki watsewa. Sun gaji da ƙarya da zalunci da kuma shi. Suka bazu cikin titunan Bucharest suna rera waƙa. Ƙasa da Ceausescu suna kiran 'yanci. Ceausescu ya rikice, ya ba da umarnin a fitar da tankuna, sojoji da 'yan leƙen asiri don murƙushe zanga-zangar ta kowace hanya. Kuma hakan suka yi. Masu zanga-zangan an yi musu harbi a kan tituna. Waɗanda suka fake a gine-gine masu harbi daga nesa sun kasa su. Da gari ya waye, jini ya cika titin, inda sai da sojoji suka yi amfani da tankin ruwa don wanke shi daga hanya. Ceausescu yana nan a Bucharest, ya samu natsuwa. Ya faɗa wa Elena cewa yana ganin komai zai koma daidai yadda yake da. Ya yi kuskure. Kafin fitowar rana, rahotanni suka fara shigowa. Ɗaruruwan ma'aikata sun fito daga masana'antu suna nufar tsakiyar garin, kuma wani abu ya sauya. Sojoji da 'yan sanda da aka aika su tsayar da su sun ƙi buɗe wuta. Maimakon haka sun haɗa kai da masu zanga-zangar. Da gaggawa, Ceausescu ya tara shugabannin jam'iyyar Communist a ginin kwamitin tsakiya. Amma a waje, dubban jama'a sun kewaye ginin, suna karya ƙofofin suna ƙoƙarin shiga ciki. Da masu zanga-zanga suka kusa shiga ofishinsa, Ceausescu ya umarci jirgin sama ya sauka kan rufin ginin. Shi da Elena fuskokinsu sun canza, sun firgita. Dogarinsa suka tallafe su aka shigar da su cikin helicopter tare da wasu shugabanni biyu da masu tsaro biyu. Daidai lokacin suka tashi. Masu zanga-zangar suka mamaye rufin. A nan ne matukin jirgin ya tafi da su Snagov, inda Ceausescu ya yi ƙoƙarin neman taimakon sojojinsa. Ya umarci a turo masa jirage masu ɗauke da dakarun tsaro. Amsa kuwa babu wani da zai zo. An bar sa shi kaɗai. Matukin ya shawarce su tashi da gaggawa. Suka bar wasu daga cikin jami'an don rage nauyi. Ceausescu ya ba da umarni a tafi da su Timisoara domin neman sojojin da za su tsaya a gefensa. A nan ne saƙon rediyo ya iso. An hana duk jiragen sama tashi. Duk wanda bai da izini za a harbo shi ƙasa. Ba su da zaɓi da ya wuce su sauka ƙasa. Helicopter ya sauke su kusa da hanya tsakanin Bucharest da Târgoviște. Ceausescu da matarsa suka rage da masu tsaro biyu kacal. Wannan shine mutumin da ya mulki wannan ƙasar wa shekaru sama da 20 da iya masu gadi biyu. Ba da jimawa ba suka tare mota wadda wani mai gyaran keke ke tukawa.
ya ɗauke su zuwa Targovishte. A hanya suka ji a rediyo yadda ake sanar da nasarar kifar da mulkinsa a Bucharest. Direban Petre ya ce su ɓoye a cibiyar noma a bakin garin. Da suka isa, daraktan cibiyar ya kulle su a wani ɗaki. Ba da jimawa ba, 'yan sanda suka kama su suka kai su sansanin sojoji. Sabuwar gwamnati ta kudure aniyar yin shari'a nan da nan. Rana ɗaya bayan kama su, sabon shugaban ƙasa Ion Iliescu ya sanya hannu kan kafa kotun soja ta musamman. Shari'ar za ta gudana a nan cikin sansanin. An tuhume su da laifin kisan kare dangi, lalata tattalin arziki da kuma yunkurin tserewa da dala biliyan guda da aka ɓoye a bankunan ƙasashen waje. Yayin da ake karanto laifukan, Nikolai ya yi dariya. Shari'ar ta ɗauki kusan sa'o'i 2 kacal, babu cikakkiyar daman kare kai. Ceausescu ya kira kotun da haramtacciya, ya ƙi yarda da ita, amma hakan bai canza komai ba. Kotun ta same su da laifi, hukuncin kisa ta harbi nan take. Nikolai ya yi ƙoƙarin roƙo, an ƙiya. Kafin a fitar da su, ya roƙi a kashe shi da matarsa a lokaci guda. Aka amince. Sojojin suka kawo igiya don ɗaure hannayensu. Sun yi gardama suna cewa ba za su gudu ba, amma aka tilasta musu. An fitar da su zuwa farfajiyar sansanin, aka daida su gaban bango. Elena ta fara zagin jami'an harbin. Wasu sun ce ma ta fashe da kuka. Nikolai kuwa ya tsaya a nitse. A minti na ƙarshe ya fara reka waƙar International, taken ma'aikatan ƙasar. Washe gari, talabijin na Romania ya nuna hoton gawar jikinsu a gaban bango. Shaida ta ƙarshe cewa Ceausescu da matarsa sun tafi. A watan Mayu shekara ta 1990, Romania ta gudanar da zaɓenta na farko cikin 'yanci tun shekara ta 1937. Bayan shekaru, ƙasar ta shiga NATO, ta zama mamba a tarayyar Turai, sannan ta fara doguwar tafiyar gina kanta daga sabon tushe. Amma na san za ku tambaya, wani irin shugaban ƙasa ne Ceausescu da har 'yan ƙasar za su so su yi mutuwan kasko tare da shi? Domin samun cikakken tarihin yadda mulkinsa ya kasance, ku yi comment a ƙasan wannan bidiyon, kuma ku kalli wannan bidiyon saboda ku san yadda Saddam Hussein ya tsaftace ƙungiyarsa kwana 6 bayan zama shugaban ƙasa.